Zurot Na'ibawa ‘yan lemu ina mai shiga a zuwa hau mutai. A hajiya hoto ne? Ba ita bace. Na'ibawa ‘yan lemu Zurot kwanan magi Raul ina mai tafiya. Yawa malam tafiya ne? Na'ibawa ko? Shiga Zurot a shiga ciki hoto Na'ibawa ‘yan lemu Raul. Shiga. Wai malam ya ake tunda muka hau na fef din nan hewan tutura muka ke in ba za ka yi mu so kamar me amfani me bambancin tafiyan mu a ƙasa ba dai haba dan Allah rashin hakuri ku sai yau kai mataki ba mai za ka samu hawa kekanka ba mai to menene haka to dakata ku kai mataki mu tafi ku yi hakuri dan Allah rashin hakurin ku sai yawa wallahi wai ku ba ku san halin da Najeriya take ciki bane ba mutane ba tausayi shugabanni ba tausayi ƙasa ba adalci an tsawwala ma mutane kuɗin mai litan mai naira wajen 1000 kuma a haka zaka je ka nemi wani abu ka ce zaka yi balas ka ci abinci billahi lazi yanzu in ka zuba mai a keke ko a mashin kana neman abinci rabin kuɗin mun ma ba su haɗu dole dai in gungura ku a haka tun shekaran jiya nake gungura a haka ni ne Na'ibawa ni ne ‘yan lemu ni ne kurna ni ne rijiyar lemu ni ne hazu road a haka zan gungura a haka zan je in dawo mai beso ka san mutum nawa ke karkashi na da nake ciyarwa aka tsawwala mana wallahi tallahi shugabanni sun ci amanar mu sai mu dage addu'a kawai kuma wallahi bari ku ji yanda na sha wahalan na wajen kilomita 3 duk wanda ya raina kokari na billahi allazi ya sauka sai ya biya ni